shugaba ya zama mugu a ina talaka zai kwana. In ba ruwan sama ba rafi ba na batun kike gona. Mun sha wuya ba ma kara ba dan su ake budar tana. Mun soke shanuwar tatsar mu mun rena kwaikwayon zanna. Kai da abinci ba haufi ko kazar gidan mu ta shana. Daga gajalab da maskinta an kai ta an baza rana. Almajiranmu sun koshi balle 'yan gida iyalai na. Naira 100 da 'yan canji tiyar masara muke auna. Da akwai gero akwai dawa duk birjin a kasuwanni na. Tiyar su ba ta kai jika ko daga masu sa suna. In za mu auni shinkafa 500 muke auna. In ban wuce level 10 ba to fa buhunta ya fi karfi na. Da in ina da 8,000 duk girman buhu da canji na. Yanzu ko ba a mazance cadar ta yawa abun kuna. Sai in kana da tatike mai ita za ya ce ina kwana. Sanu fulan ba mai kafi.